Wannan wuri an zo ma'aikatan da suke cikin wannan wuri ma'aikatan gwamnati jiyan nan an zo an ce dole sai sun fita, sun yi kamar suna kokarin fita. Yau an zo an fitar da su da ƙarfi, an ce wannan wuri an siyarwa da ɗan gidan gwamna. Wannan wuri da fike bayan mu public procurement office da ake fi sani da ofishin due process. Wannan siyarwa da ɗan gidan gwamna da aka yi, ba wannan wurin ne kurin aka siyar masa ba, a garin nan an siyar masa da wurare na gwamnati sun fi ɗari duk mun sani, kuma dukkaninsu kowa ya sayarwa ko me yayi da su ba shi kadai ba, sai mun ba wa gwamnati mai shigowa shawara ta karbe waɗannan wurare, saboda wuraren al'ummar jihar Kano ne, wuraren hukuma ce, babu wani mahaluki da zai mallaka wa kansa kayan al'ummar jihar Kano mu zira masu ido mu kyale shi. Wannan kwamiti na bankaɗo kadarar gwamnati da aka salwantar, na bankaɗo gidaje da filaye na gwamnati da mutane suka mallaka wa kansu, ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen bibiya ko ina aka yi, kowaye ya yi, kowa aka bawa, kowaye ya saya. Za mu tantance wannan wuri. Abin takaici, wurin nan an yi masa farashi ya kusa miliyan 500, amma an siyarwa da ɗan lele naira miliyan ƙasa da naira miliyan 10, shi kuma har ya sayar ya karɓi awalaja a hannun wani. Wannan zalunci ne da rashin imani. Wannan daidai yake da yi wa al'ummar jihar Kano da kadarar jihar Kano ta'addanci. Gwamnati mai shigowa za mu ba ta shawara a matsayin kwamitin bankaɗo wannan ta'annaci. Za mu ba wa gwamnati shawara cewa duk wanda aka ba wa an ba shi iska, duk wanda aka siyarwa ya siya an ba shi iska, kuma ba wai za a karbe wannan dukiya ta al'ummar jihar Kano daga wajensu bane, a'a sai mun kai su an hukunta su a kotu, saboda kasar jihar Kano da suke kokarin su yi, saboda ta'addanci dukiyar al'ummar jihar Kano da suke yi, saboda mayar da kayan al'umma kayan su da suke yi. Wannan abin ne ba za mu saurara ba, ba za mu daga kafa a kai ba. Wannan abin da suke wasan kwaikwayo ne suke yi. Amma ba ku tunanin akwai doka ce ta bawa shi gwamna dama ya yi abin da yake so ga kasa? Abin da yake so da wace irin doka? Ai babu wanda aka bawa wata doka da ta bawa kowane mahaluki damar yayi abin da yake so. Komai a gurbin ka'ida ake yi. Shi abin da bature yake kira overriding public good, public interest, shine abin da za a kyautatawa al'umma. Shi duk wanda aka ce shugaba ne yau burinsa shine ya kyautatawa akasarin al'ummar da yake shugabanci, akasarin